Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 18 ga watan Rabi'u Tsani, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 4 ga watan 12, shekara ta 2020 miladiya. Khutubanmu a yau ta kunshi wato alfarman rai ko kuma haramcin zubar da jinanan mutane a wurin Allah ta'ala. Matsayinsa da kuma matsayin masu aikatawa waɗanda suke kashe mutane ba tare da haƙƙi ba. Shine khutubar namu, hurmatin nafs wad dima' inda Allah azza wa jal. الحمد لله الذي كرم هذا الإنسان تكريما كبيرا خلقه بيده ونفق فيه من روحه وأسجد له ملائكته وسخر له ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه وأرسل الرسل ليأخذوا بيديه إلى الحق وأنزل من أجله شريعة محكمة تضمن له السعادة في الدنيا والآخرة وهي المنهج الحق المستقيم الذي يسول الإنسان من الزيغ والانهراب ومن أجل هذا فقد دمنت هذه الشريعة المحكمة جميع الحقوق التي تكرم وتسمو بهذا الإنسان وفي طليعة هذا الحقوق حق الحياة وهو حق كبير لا يحل لأحد أن ينتهك حرمته أو يستبيح حماه بل لقد جعل الإسلام قتل النفس كبيرة تأتي بعد الشرك بالله كما قال الله عز وجل في وصف عباد الرحمن والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وهذا الحق هو الذي يبيح قتل النفس وهذا الحق الذي يبيح قتل النفس محدد واضح لا غموض فيه وليس متروكا للرأي ولا متآثرا للهوى وقد حدده النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الذي رواه البخاري ومسلم وغيرهما من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث النفس بالنفس والثيب الذاني وتارك لدينه المفارق للجماعة رواه البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي أيها الإخوة فأما الحالة الأولى فهي القصاص العادل الذي إن قتل نفسا فقد دمن الحياة للمجتمع نفسه كما قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد الأخ والأنثى بالأنثى وحياة بكف أهل المقتول عن الثار الذي قد يعف عن عند القاتل بل يتعداه إلى أهله ممن لا ذنب له ولا جريرة أيها المستمعين الكرام أما الحالة الثانية التي يجوز فيها القتل وبالرجم فهي للثيب الزاني الذي رزقه الله بالحلال الطيب فراها يرتع في مستقنئ الرذيلة وعنف ويقتل العزة والكرامة والمكانة والحالة الثالثة أيها الأحباء التي يجوز فيها القتل تكون لمن ترك دينه وارتد بعد أن من الله به عليه فالردة بالإجماع سبب لإباحة دم المسلم بقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم الذي رواه البخاري وأحمد من حديث ابن مسعود من بدل دينه فاقتلوا رواه البخاري والترمذي وأحمد أيها المستمعين الكرام هذه هي الحالات الثلاثة التي تبيها قتل المسلم على يد ولي الأمر المسلم أو من ينوب عنه أما هذه الحالات فإنه لا يجوز أبدا قتل النفس بل إن الأمر جد خطير وكيف لا وقد قال جل وعلا
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وفي صحيح البخاري عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. رواه البخاري. وفي السنن النسائي منها اسم معاوية رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا الرجل يقتل المؤمن متعمدا أو الرجل يموت كافرا. أخرجه النسائي وصححه علامة الألباني في صحيحه وصحيح الجامع الصغير. وفي الحديث الصحيح الذي رواه النسائي أيضا من حديث بريدة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال قتل المؤمن أعظم عند الله من زوال الدنيا. رواه النسائي وصححه علامة الألباني في صحيح الجامع. بارك الله لي ولكم ونفعني الله وإياكم ما في القرآن من الآية والذكر الحكيم إنه ولي ذلك والقادر عليه. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله المستكملين الشرفاء. وبعد أيها الإخوة, فإذا علمنا أن قتل المؤمن أعظم من زوال الدنيا علمنا خطورة وفزاعة القتل وفزاعة القتل العمد بما لا يمكن للغة البشر أن تصفه. وقد جمعه من أوتي جواب الكلم في هذا اللفظ الوجيز. وفي الحديث الذي رواه النسائي والبخاري في التاريخ وصححه علامة الألباني من حديث عمرو بن الحمق الخزاعي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أمن الرجل على دمه فقتله فأنا بريء من القاتل وإن كان المقتول كافرا. رواه البخاري معلقا والنسائي وصححه شيخنا علامة الألباني. أيها الأحباء, ولحرمة هذه الدم ولحرمة هذه الدماء عند الله جل وعلا وأنها ليس رخيصة بصفكها من شاء في أي وقت شاء بل هي عظيمة عند الله. ولذا قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. رواه البخاري وفي التفسير ومسلم. ولذا قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه كما في صحيح البخاري أنا أول من يجلس يوم القيامة بين يدي الرحمن للخصومة. يريد رضي الله عنه في مبارزته وهو وصاحبه يوم بدر. وفيهم نزل قول الله تعالى هذان خصمان اختصموا في ربهم فإذا قامت قيامة فإذا قامت القيامة وقام الناس لرب العالمين ووقفوا في أرض المحشر حفاة عراة غرلا وقد دنت شمس من الرؤوس وتسيب العرق على قدر الأعمال وزفرت جهنم وزمرت وقد جاء بها وله 70,000 زمام ومع كل زمام 70,000 ملك يجرونها وتطايرت الصحف ونصب الموازين ونودي عليك فقرأ النداء قلبك وارتعدت فرائسك وطربت جواهرك وتغير لونك وطار قلبك وجاء الملائكة الموكولة بسوقك إلى الله حتى ما وقف بين يدي الملك الموت وجبار السماوات والأرض. أخذت صحيفك هذه الصحيفة التي لا تغادر صغيرة ولا كبيرة فانتبه. ينادى أيها الإخوة الكرام, أيها القاتل المجرم, من سفك دماء الموحدين المؤمنين فتأتي فردا عاريا لا سلطان لك ولا مال لك معك لتبتدي به. وقد أحاط بك من كل ناحية من قتلهم في الدنيا وقد تعلقوا بك أوداجهم تشكب دما ويقولون لله جل وعلا سل هذا القاتل فيما قتلنا فيما قتلنا. كما في سنن النسائي من حديث ابن عباس رضي الله عنه وهو حديث حسن قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يجيء المقتول متعلقا بالقاتل تشكب أوداجه دما فيقول أي رب سل هذا فيما قتلني. وفي رواية ناصيته ورأسه بيده
وعوداجه تشكب دما يقول يا ربي قتلني هذا وحتى يدنيه من العرش رواه الترمذي وقال حديثا حسن صحيح وأحمد وصححه علامة الألباني في صحيح الجامع أخيرا وتضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن تكن مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأصحابه يوما أتدرون من المفلس قالوا المفلس فينا من لا درهم لهم ولا متاع قال المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطي هذا من حسناتي وهذا من حسناتي فإن فنيت حسناته قبل أن يقضي ما علي أخذ من خطاياهن فطرحت عليه ثم طرح في النار رواه مسلم والترمذي wannan a takaice shine wato khutbar mu da larabci abinda ta kusa da Hausa shine wato hudba ce wanda take magana akan hadari na kashe mutane ba tare da haƙi ba akwai waɗanda ake kashewa da haƙi kuma shi ma wannan ya shafi wali al'amri ne shugaba shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yanda zamu faɗa a nan gaba shi kashe musulmi Allah ta'ala ya sanya kashe rai babban zunubi ne daga cikin manyan zunubai bayan shirka Allah ya faɗa a cikin suratul furqan inda bayan ya ambaci shirka sai ya ambaci kisan kai wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wala yaqtuluna nafsan allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun waɗannan dukan su kabiratu minal kaba'ir bayan shirka Allah ya ce waɗanda ba sa bauta ma wani tare da Allah yad'una bi ma'ana ya'buduna ba sa bauta ma wani Allah tare da Allah sannan ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta su kashe ta saboda haka musulunci ya halatta wato kashe rai ne kawai a wurare guda uku wanda ba a bar shi ba face sai da Allah ta'ala ya bayani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim hadisin Abdullahi dan Mas'ud yace baya halatta lahil dam imra'in muslim jinin musulmi baya halatta wanda wannan muslimin ya shaida babu bautawa da cancanta sai Allah kuma ya shaida annabi Muhammadu manzo Allah ne sai da ɗayan abubuwa guda uku in ya kashe a kashe shi wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi ya ayu alladhina amanu kutiba alaikum alqisas fil qatla alhurr bil hurr in ya kashe rai a kashe shi wannan shugaba ne yake da wannan hurumin ba haka kawai mutum ya ga wasu a matsayin kafirai ba yana kallon su a matsayin kafirai sun cancanci kisa kawai je ya kashe su ko don wata manufa daga cikin manufan duniya ko manufa na siyasa ko manufa na mami ne ne ka je kawai ka kashe gari guda ina za ka kai wannan zunubin a wurin Allah ta'ala saboda haka kuma wanda ya taba yin aure yayin zina haka wanda ya ridda ba addinin sa waɗannan sune hali guda uku da ake kashe mutum akan shi amma banda wannan ba wani wanda zai zo kawai dauki makami ya kama kashe mutane ba tare da wani dalili ba kuma yace musamman ma mafi hatsari wanda yake shi da sunan addini yana ganin wannan abun addini yake yi in ya kashe masallacin nan gaba ɗaya yana ganin duka ba sun cancanci ya kashe su wani addini ne haka aqida ce wanda take khawarija aqida ne na khawarij khawarijawa ne suke ganin cewa ya halatta su kashe mutum dan ya aikata babban zunubi ba sa barin wannan abun a wajen jagorori saboda haka suke ganin ma suka ga a lokacin sayyidina ali ya halatta su kashe dukkan wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya shiga cikin yakin siffin da yakin jamal suka ga ya su kashe Ali ibn Abi Talib su kashe Amr ibn al-As su kashe Muawiya ibn Abi Sufyan a lokaci guda suka kulla makircin da zasu kashe waɗannan manyan sahabban aqida ce tana da asali ina ba ta mun gane ko ta samu tushe ne nake nufi
ba wai ta samo asali a cikin alqur'ani da hadisi ba a akwai shugabanninta a duniya da aka taba yin su suna ganin ya halatta su kashe wanda yake dan aljanna ne da nassin alqur'ani manzo Allah yace la utiyanna ra'ata gadan li rajuli yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu zamba da tuta gobe ga mutumin da Allah yana son shi ma yana son Allah da manzo Allah kaga Allah ya tabbatar da soyayya shi ga Allah ga Aliyu ko kuma yana son Allah Allah yana son shi amma suna ganin ya halatta su kashe shi saboda ya saba ma fahimtar su ya saba ma fatawar su ina fata ban gare ko haka suke ganin duk wanda ya saba ma fatawar su zasu iya kashe shi zasu iya kashe shi a lokacin suka kulla suje su kashe Ali ibn Abi Talib su kashe Amr ibn al-As suje su kashe Muawiya ibn Abi Sufyan sun ci nasara akan guda ɗaya zan ce saboda sun iya daba ma Ali ibn Abi Talib ka sun zo sun samu wani dattijo suna dauka shi ne Amr ibn al-As a Misra sun dauka shi ne saboda ai jam'iyatu sirriya ce ai abu ne wanda ake yin shi a sirri a sirrance ba za ku san suna yi ba in suna da son su kashe wani ba za su tsara ne kawai saboda haka tsarawa suka yi su kashe Ali ibn Abi Talib a Kufa ko su kashe Amr ibn al-As a Misra su je Sham su kashe Muawiya ibn Abi a lokaci guda za su clean sun din sabon annabi to ni da kai dan Allah waye a waɗanda suke da irin wannan fahimtar ko wannan aqidar su kashe ka baka da wani tasiri a wajen su suka daba ma wannan dattijo ba Amr ibn al-As bane wannan dattijo ne lokacin Amr ibn al-As bai da lafiya ba zai iya zuwa ba sai wannan dattijo ya shiga masallaci ya salla suka dauka cewa shine suka soka mai wuka Muawiya ibn Abi Sufyan suka daba mai wuka amma bai mutu ba aka kama waɗanda suka yi waɗannan shine a irin wannan aqida din saboda haka haramun ne kashe musulmi ba tare da ko kuma haka kawai ka zo ka kama mutum wa kana neman kuɗin fansa a wajen shi fansan me shi waye shi shi prisoner of war ne me ake kiran shi waɗanda aka kama ne a wajen yaƙi ne ko kana neman kuɗin fansa a wajen shi saboda haka rayuwar ɗan adam tana da matuƙar muhimmanci ijma'in malamai haramun ne wani ya ɗauki doka a hannunsa ko me aka yi maka akwai shugabanni wanda suke ɗauka ana kiransu waliyul amr ko wulatul umur waɗanda suke da ƙarfin zartar da hukunci a hannunsu su ne suke zartar da hukunci a wajen mutane yan uwa mu sani cewa ranar tashi alkiyama kashe rai baya halatta kwata-kwata ga mutum yana da haɗari ƙwarai da gaske me yasa Allah ya ce wa mayyakatul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam wanda ya kashe mumini da gangan sakamakon shi jahannama na farko kaga sakamakon shi jahannama khalidan fiha zai dawoma a ciki wa ghadiballahu alaihi Allah ya fushi da shi wala anahu kuma Allah ya tsine masa ba hudu kenan ba wa addalahu azaban azima kuma Allah ya mai tattalin azaba mai girma abu rawa guda biyar a aya daya ga wanda ya kashe mumini mumine nawa aka kashe a Najeriya mumunai nawa aka kashe a duniya a yau mutumin da bai san hawa ba ballanta na sauka haka kawai saboda wani fahimta ka je ka kashe shi ya zo a cikin Bukhari cewa mumini ba zai kasance ba a cikin fusha wato a cikin addininsa matukar ba ya kashe wani rai da Allah ta'ala ya haramta a kashe ta ya zo a cikin hadisin Muawiya cewa kowane zunubi Allah na gafarta wannan zunubin sai dai rajulin da ya kashe الرجل يقتل المؤمن متعمدا الا الرجل يقتل المؤمن متعمدا sai dai mutumin da ya kashe mumini da gangan ko kuma mutumin da ya mutu kafiri wanda ya kashe mumini da gangan Allah baya yafe mishi a wannan hadisin kenan ko sannan kuma wanda ya mutu kafiri Allah baya yafe mishi yazo a cikin hadisi wanda hadisin Buraida ne manzo Allah yake cewa kashe mumini ya fi girma a wajen Allah da gushewar duniya gara a ce babu duniya kwata-kwata da a kashe mumini guda ɗaya ya tabbata a cikin sunan cewa wata rana ko Abdullahi dan Umar ko Abdullahi bin Mas'ud yana tawafi ku kalli Ka'aba yan uwa ku kalli darajar Ka'aba ya kalli Ka'aba ya kalle ta ya ce Ka'aba kina da girma kina da matsayi a wurin Allah amma wallahi ran mumini ya fi ki girma kuma ya fi ki daraja a wurin Allah Ka'aba fa Ka'aba ran mumini ya fi daraja a wajen sahabban annabi suna ganin mumini ran shi yana da tsada
amma jin da ake zubar da rayukan mu'minai hadar a banza kamar ana ganin shi a banza ya tafi a banza a wafi waɗanda suke kasan ba sa ganin cewa suna kashe ran musulmi ko ran mu'mini yazo a cikin wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya amince maka akan jinin sa man amana ar-rajul ala damihi wanda ya amunta da ya sanya wani cewa na amince maka bazan kashe ka ba za ka kashe ni ba sai ka je ka kashe shi manzo Allah ya ce ya barranta da kai ran tashi alkiyama ya barranta da kai koda wanda ka kashe aka kashe din kafiri ne ashe ya halatta ka kashe kafiri kenan ɗan uwa ya halatta ka kashe kafiri bai halatta ba ina fata mun gane haka kawai mu ga ya kamata kawai mu tashi mu je mu kashe kafirai kin ga wannan hadisin ya ce bai halatta ba to ina musulmai da aka kashe malamai sun ce girman jinin musulmi a wurin Allah bai da sauki wajen zubar da shi haka kawai ka tashi a lokacin da kaga dama ka kashe wanda ka so ka kashe domin Ali ibn Abi Talib yayi mubaraza fito na fito da shi da wani kafiri ran tashi alkiyama ranan Badar sun yi mubaraza mai ake kiran shi gaba da gaba to amma Ali ibn Abi Talib yana ganin ran tashi alkiyama shi ne farkon wanda za a fara gurfanarwa a gaban Allah ran tashi alkiyama dan Allah ya kusuma da shi kafiri ne fa kuma a jahaji ne fa Ali yayi wannan abun amma yana cewa ana awwalu man yajusu yawmal qiyamati bayna yadayhi rahman lil khusuma ɗan uwa malamai suka ce Imam al-Bukhari ya rawaito cewa wannan ayan da Allah ya saukar haza ne khasmani iktasamu fi rabbihim an saukar da ita ne a kansu ranar tashi alkiyama ta tsaya ɗan uwa aka tsayar da kowa a gaban Allah aka tsayar da mu a wurin a farfajiyar da za a tayar da mu za mu tashi tsirara ba wando ba riga kowa ba kaciya a jikinsa an sassauto da rana ƙasa sannan gumin kowa ya kawo mai gurgurdan inda Allah ya sa ya kawo mishi wani gurgurdan kafar shi wani gurgurdan inda ake sanya wando wani zai shanye shi gaba daya bi kadar al-amal ga wutan jahannama can a gefe tana zabarbaka an zo da ita mala'iku 70 tare da mala'iku 70 din nan ita jahannama din tana da zamam linzami 70 kowane linzami daya akwai mala'ika 70 mala'iku biliyan 4 da miliyan 800 ko miliyan 900 suke rike da jahannama 4.9 billion mala'iku ba suke rike da jahannama za a zo da ita ranar tashi alkiyama suna jaye da ita ga takaddun mutane an kawo gashi Allah ya aje ma'auni don auna aikin mutane za a yi kira nudiya kuma kowa da aka kira shi sai wannan kira ya ratsa zuciyar shi dukkanmu gababuwanmu sai za su kama rawa a wannan rana launinmu zai canza mala'ikan da aka wal Allah ya wakkala shi ya kora mutane zuwa ga Allah ko zuwa ga wutan jahannama ko zuwa ga aljanna wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran hatta iza ja'uha wasiqal ladina taqaw ila rabbihim ila ja'il aljannati zumaran mala'ikun da za su kora mutane zuwa ga wutan jahannama an wakilta su kafin su za a tsayar da mutane a gaban mala'ikan mutuwa a gaban Allah subhanahu wata'ala kowa a ce dauki littafinka shi a wannan littafin kuma la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira a cikin wannan littafin kowa sai ka ya sai ya dauka wallahi sai ka dauka sai na dauka duk abin da ke ciki kuma sai ka karanta ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm alayka hasiba abin da ka gani a cikin littafin ya ishe kai zama hisabi yan uwa ka kashe rai za a ranan ana tsaye za a ce ayyul qatilul mujrim ya kai makashi mai kisan mutane haka kawai ya masafaka dima'ul muwahhidina ya wanda yake zubar da jinanan mutane ya mai zubar da jinanan bayin Allah mu'minai ka zo kai kadai zai zo shi kadai ariyan a tsiraice ba riga ba wando la sultana lak baka da wani karfi a ranan wala mala laka baka da wata dukiya litaftadi bihi da zaka iya bada fansa Allah ka bada wannan dukiyar Allah ya bada kai baka da wannan dukiyar a ranan wa qad ahata bika min kulli nahiyati man qatalahum fid dunya ta kowane bangare ta kowane nahiya wanda ka kashe za su kewaye ka in ka kashe mutum 1000 sai sun zo gaba Allah sai rike ka ranar tashi alkiyama duk wanda bai san wanda ya kashe wani ba ranan zai gan shi
shine ranar yawma tubula sara'ir ranar tona asiri Allah ka tona asirin wanda suke wannan abubuwa manzo Allah yake cewa wa audajun tashkubu daman wa audajuhum tashkubu daman wato wadannan abojijiyoyin suna zubar da jini wanda aka kashe din ga jijiyan da aka yanke mai tana zubar da jini yaqulu lillahi jalla wa ala za su dinga fada ma Allah sal haza hazal qatil Allah tambayi wannan me muka mai kashe mu wallahi a ranan ba za su iya bada ansa ba waqifuhum innahum mas'ulun malakum la tanasarun bal humul yawma ya salam Allah zai ce ku tsayar da su wallahi sai mun tambaye su kuma ba su da wani mataimaki wanda ba Allah Allah ba wanda zai iya taimakon su a ranin sai Allah ya zo a cikin hadisin da Imam An-Nasa'i ya ruwaito yace naji manzo Allah yana cewa za a zo da wanda aka kashe ran tashi alkiyama yana rataye da wanda ya kashe mai kisan wanda ya kashe shi wanda aka kashe zai rike wanda ya kashe shi jijiyoyin shi na zubar da jini zai ce ya rab sal hadha fi ma qatalani me yasa ya kashe ni ya Allah me yasa ya kashe ni har wannan mutumin a wata ruwaya sai an yudiniyahu min al-arsh har sai an kusanto da shi zuwa arsh al-arshin Allah Allah zai ce me yasa ka kashe wani a ranan yan uwa za a kawo mawazin ma'auni za a auna aiki za a auna wanda aka mai aikin za a auna aikin za a auna aiki za a auna wanda yayi aikin za a auna abun aikin al-mawzun al-waznu al-mizan kenan shi aikin za a auna shi wanda yayi aikin za a auna shi ga abun awo din kuma Allah sai ya zo da shi a gaban kowa za a yi ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah radiyallahu an yake cewa wata rana manzo Allah ya ce kun san fallasashe suka ce wallahi fallasashe shine wanda bai da kudi a cikin mu mallajir hamalahu wala mata bai da assets bai da kaddarori bai da komai bai da kudi talaka ne shine muflis manzo Allah ya ce ba shi bane al-muflis min ummati ya ce yawmul qiyamati bi salatin wa siyamin fallasashe shine zai zo ran tashi alkiyama da sallah da azumi wa zakatin wadanda suke kashe mutane suna da awan suna mi suna sallah ko suna da awan suna mi suna azumi suna da awan suna mi suna yin zakka sai manzo Allah ya ce wa ya'ati kashata mahaza zai zo ya kashe ya zagi wani wa qazafa hadha ya bawa na qazafi wa akala mala hadha ya tulukiyan wani wa safaka dama hadha ya zubar da jinin wani wa daraba hadha ya daki wani fa yuti hadha min hasalati sai a dauki kyawawan aikin shi abawa ne wa hadha min hasalati a ranan da aiki ake bada dan uwa da aiki ba da kudi ba fa in faniyat hasanatu qabla an yuqdi ma alaihi in ko hasanat din shi kyawawan aikin suka kare kafin a gama hukumai hukunci manzo Allah ya ce ukuzami kadayahu sai a dinga dauko zinuban su ana dorawa akan shi ana dorawa akan shi har a gama faduri hafin nasu mu duri hafin nasu sannan akan shi hutan jahannama akwai fallasa da ta wuce wannan yan uwa saboda haka wallahi masu kashe mutane su kiyaye sanan wajibi ne ga shugabanni wallahi su kula da haƙin da Allah ta'ala ya dora musu wajibin su ne wajibi ne su farka daga bacci jiniya ta kare wallahi babban haƙi ne suke da shi akan su babban nauyi ne a kansu in kai ba za iya kaiwa zuwa gare ka ba zai kai zuwa ga danka ko kaninka ko kanin matanka ko babanka ko dan uwanka da sauransu Ali ibn Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana yana kan munbari yake cewa yana jin tsoron Allah ranar tashi alkiyama Allah ya tsayar da shi a gaban sa yace wata taguwa a kasar Iraki ta fadi ta ji ciwo saboda rashin kyan hanya to ina ga jinin mutane taguwa fa dabba ce ko mutum ne amma saboda wannan abu yana jin tsoron Allah zai mai wannan tambayar ran tashi alkiyama ashe yan uwa mulki ba gwangwajewa bane ba mas'uliyya ce responsibility ne
Allah ya dora ma nauyi. Nauyi ne Allah ya baka. Saboda haka ni dan ya bada cewa ni a fahimta na si suspending duka wani capital project. Duka duk wani abu da ake kira shi capital project suspending din shi. Su dakatar da shi. Su kace kudin gaba daya kan harkan tsaro a samu zaman lafiya. Yafi muhimmanci sama da titi. Yafi muhimmanci sama da railway wallahi yafi shi. In ba zaman lafiya railway babu shi. Titin wa zai bi? In ana kashe mutane wa zai bi titin an gyara? Saboda haka al'umma Allah ta'ala in ya dandana maka abu biyu to ya kai karshe wajen baka azaba. Ku kalli suratul Nahl. Wadaraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allahi 'alayha fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Al-ju' wal khawf. Allah ta'ala a cikin suratul Shita ya ga mana cewa falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in sai ce me wa amanahum min khawf. Yan uwa, zaman lafiya yafi zama sarki. Ba dan sarki ba, yafi zama sarki. Wallahi tallahi responsibility ne akan shugabanni. Sani sai Allah ya tambaye su nauyin da suke da shi yafi nauyin da talakawa suke da shi. Talaka ni da kai muna da nauyi akan mu, amma responsibility shugabanci. Wani sahabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata da zamu magana akan abin da ya shafe su, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce mai kiyaye yayi kaza yayi kaza. Allah sai ya tambaye shi ran tashi alkiyama, sai ya tambaye shi amanan da aka bashi, koda abin goge asuwaki. Sai ce wallahi ya rasulullah ga abin ka bana so, shugabancin bana so. Hadisi yana nan cikin Bukhari kuma yana cikin Riyadus Salihin. Yace baya so, amma yanzu nima muke yi. Wallahi ɗan shugabanni sai cewa akwai babban nauyi akan su, akwai babban kalubale. Tsaron nan yafi komai muhimmanci. Si suspending duka wani capital project, zo si focusing akan tsaro a samu zaman lafiya wanda zaka iya tafiya daga kuma adalci yake haifar da haka. Adalci saboda lokaci yayi, adalci yake haifar da haka. Wani ya zo wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sai ya samu Sayyidina Umar radiyallahu anhu a zaune a kwance yana bacci. Sai yake cewa da Allah na zo wajen Umar dan Khattab ne. Aka ce ga ya can a kwance a can yana bacci. Ya ce kai ba wasa nake yi ba fa. Aka ce shi ne wancan amirul muminina, yana kwance yana bacci. Ya ce mu shugabanninmu na Kisra idan kato katanga ake musu a rufe su ba a iya shiga inda suke, amma yawanci amirul muminina ne. Ce hakamta fa adalta fanimta fa ko fanimta wa aminta. Saboda kayi hukunci kayi adalci, saboda haka kake bacci a cikin aminci. Kayi hukunci kayi adalci, saboda haka kake bacci a cikin aminci. Dan uwa, ashe idan ka zama adali kai adalci, wallahi ba wanda ya isa taba ka, ba wanda ya isa taba ka. Allah ne zai kare ka. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wai kare shi. Yana kwance, aka ce ga yi can shine amirul muminina. Yace hakamta fa adalta, kayi hukunci kayi adalci, saboda haka wanimta fa aminta, saboda haka kai bacci a cikin aminci. Yanzu waye daga cikin sai yake iya bacci a cikin aminci? Waye yake iya tafiya a cikin aminci? To adalci za su yi. Idan suka yi adalci, Allah zai amintar da su. Allah ka amintar da mu. Allah ka tsare jinanan mu. Allah ka tsare jinanan musulmai. Allah ka shirya tsakanin mu. Allahumma aqim jima'ana wa jima'al muslimin wa asli zati bainana wa ba'idu min an dalalati wa ta'riful haqq man jahilahu wa ra'ahu min al-ghaym man lajajabi. Allahumma asina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa azab al-akhirah. Inna Allah amarna bis salati was salam ala nabiyyina Muhammad bin Abdullah al-Mustafa. يقول جل من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.